kuma raba da zuwa Hausa Productive. Burinmu shine mu tunasar da ku abubuwan da baku sani ba ko kuka manta. In baku danna subscribe ba, to tabbas an bar ku a baya. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa. So apparently the train stopped for like 2 hours now in the middle of nowhere, because I don't even know where this is. Most passengers are out like haba. This is not good. It's not good at all. To Allah dai ya kare. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.